Danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu. Inganci TV. Hukumar tace fina-finai ta Kano ta yi wa jaruma Asma'u Wakili da aka fi sani da Asmi Wakili afuwa kan zargin da aka yi mata na yin wani bidiyon rawa da ya saba wa ka'ida. Hakan ya yiwo bayan kamun kafa da gajin da jaruma Aisha Humaira ta yi don ganin an yafe wa Asmi Wakilin. Rahotannin da Freedom Radio ta samu sun nuna cewa an sha kwarbai tsakanin jarumar da jami'an hukumar a matakin farko. Lamarin da yake an garzaya zuwa kotu sai dai ba a samu zaman shari'ar ba, inda aka mayar da ita hannun 'yan sanda a jiya Litinin. Sai dai a yau an samu daidaito bayan tsayin dakar da Aisha Humaira ta yi. Kan hakan ne kuma muka tuntuɓi kakakin hukumar tace fina-finai ta Kano, Malam Abdullahi Suleiman, wanda ya mana ƙarin bayani kamar haka. A jiya hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta gurfanar da ita wannan jarumar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wata Asma'u Wakili wadda aka fi sani da Asimi Wakili, biyo bayan wani bidiyo da ta yi ta saki wanda yake kewaye gari inda hukumar ta karɓi ƙorafe daga ɗaiɗaikun mutane dangane da rashin shi cancantar wannan bidiyon, a inda ita hukumar ta kirawo ta kusan a sati 5 ba ta samu damar zuwa ba, da aka daga ƙarshe ta ba da uzurin cewa ba ta garin, inda bayan ta zo hukumar kuma aka a daraktan da yake kula da sashen su ya karanto mata cewa ga korafin da yake akanta dangane da bidiyon da ta yi, inda kusan ba ta amsa ba, ta yi gaddama kusan abin bai yi daɗi ba. Hakan ya sa ita hukumar ta tura ta kotu. So bayan zuwa kotun jiya kusan dama gaskiya abu ne wanda kusan ta zo gidan ne kusan karfe 2:30 ma ta zo, haka kusan karfe 3 dai ana kusan ta taɓa za ta yadda ma ba ta yadda ba, har kai har yasa aka kirawo 'yan sanda aka kai ta police station, inda daga nan aka je kotu. To kuma lokacin da aka je kotun an je kusan a ƙwararren lokaci, akwai legal procedures da ya kamata a ce an bi su da yawa kafin a ce an kai ta inda alƙali ya ce ba a bi wannan procedures din ba, inda ya ba da shawarar cewa a mai da ita police station har zuwa a kammala tattara dukkan bayanan da ya kamata a kawo gaban shi, na inda zai jagorance wannan bayanan za su taimaka masa wajen yanke mata hukuncin da yake daidai da laifin da ta aikata. So bayan wannan lokacin aka dawo da ita police station, inda a nan ta kwana ma, inda a yau da safe kenan aka koma police station da zuma ta a koma kotu. To sai dai alhamdulillah kamar yadda kowa ya sani, ita hukumar ta tafi Najeriya da ta jihar Kano ba manufarta ne ta tana ɗaure duk wani wanda ya laifi ba. Ita babban makasudin kafa hukumar da murada ta shine kawo gyara ta da tsaftacewa ta kuma samun kyakkyawar alaƙa da fahimta da su 'yan masana'antar Kannywood da ita kuma kanta hukumar. So alhamdulillah a jiya mutane daban-daban sun kirawo mu wannan hukumar dangane da cewa a yi mata afuwa kuma zauna a teburin sulhu domin a ga an daidaita akan laifin da ake tuhumata da ita, wanda kuma a jiya dama babban laifin da ta yi shine rashin amsa laifin da ta yi, kusan ta nuna ma ita ba ta yadda ma laifi ta yi ba, wanda hakan kusan shine yasa aka ce to tun da dama da inda aka sami irin wannan rashin fahimtar to kotu ake tafiya sai kotu ta tabbatar mata ta yi laifin ko bata da mu ma dama zargin ta muke yi. So alhamdulillah a yau din aka dawo ta yadda ta ce ta amsa laifin da ta yi, inda shi shugaban kuma ta tafi na ɗaya ɗan jihar Kano Alhaji Abba Al-Mustapha ya ce to shi dama ba manufar wannan hukuma ta shi bane ba ganin an ɗaura mutum ko an ci zarafin shi. Babban makasudin shugabancin shi shine kawo gyara da kawo ci gaba a jihar Kano da kuma samun fahimtar juna tsakaninsa da abokanan hulɗa na wannan hukuma. Aka kafa mata sharaɗi daga ciki, babban sharaɗin da aka bata shine cewa za ta rubuta takardar neman afuwa a rubuce da zuma cewa wannan takarda ce a matsayin shaida, inda a gaba aka same ta da irin aikata wannan laifin makamancin wannan da ta aikata, to hukuma ba za ta yi mata wata afuwa ko da sai ta ba za ta ɗauki matakin da ya dace a kanta. Kuma alhamdulillah ta samu rake yar uwarta ƙawarta a masana'antar, yaya kuma a gare ta kamar yadda ta ambata wata kan Aisha Humaira, kusan su suka jagoranci wannan zama na maslaha da aka yi,
kuma alhamdulillahi umarin da aka fa mata ta cika, domin muna nan da takardar mu a hannuna afuwa da ta nema, kuma a yanzu haka tana nan ma hukumar ta rabu da ita ta ce da ci gaba da gudanar da ayyukanta. Sai dai kuma hukuma kamar yadda aka za ta so da saka ido a kanta da dukkan wani dan masana'antar Kannywood da dukkan wani abokin hulɗa na wannan hukumar, ta ganin cewa ta tabbatar da ana yin aiki bisa doro da ka'ida na dokar da ta kafa wannan hukumar. To Allah ya kyauta ya kuma kiyaye gaba.